Kakakin majalisar CNSP Colonel Major Ahmadu Abdurrahman kenan lokacin da yake karanto wata sanarwa a kafar talabijin mallakar gwamnatin Nijar. Yana mai cewa a ci gaba da yunkurin neman hanyoyin amfani da karfin soja a Nijar. Kasar Faransa da gamin bakin wasu 'yan Nijar sun yi taro a barikin sojojin Gar National da zummar samun izini a siyasance da izini irin na tsarin aikin soja. Ta wannan hanya ce Hasu Masa'udu ya saka hannu akan wata takardar da ke cewa Je sous-signé Hassoumi Masa'udu, ministre des Affaires étrangères et de la coopération, premier ministre par intérim. Ni Hasu Masa'udu, ministan harkokin wajen jamhuriyar Nijar, bugu da ƙari muƙaddashin firaminista, na ba abokan hulɗa na Faransa izinin su yi lugudan wuta a fadar shugaban ƙasa domin kubutar da shugaban ƙasa Muhammad Bazoum da ake garkuwa da shi. Haka kuma sojojin sun zargi babban kwamandan rundunar tsaro ta Gar National Colonel Major Gire Midu da saka hannu akan takardar da ke baiwa Faransa izinin afkawa fadar shugaban kasar Nijar a madadin babban hafsan hafsoshi Chef d'État-Major des Armées. Autorise le partenaire français à effectuer des frappes au sein du palais présidentiel. To sai dai a cewar tsohon jami'in kula da harkokin sadarwar shugaba Muhammad Bazoum Waziri Idrisa Madawa wannan zargi ba shi da tushe. Kaka za a cewa shi mukaddashin Prime Minister na Niger cewa da Hasumi Masa'udu ya sa hannu akan takarda kuma har yau sai an koma baya an nemo wanda a ƙarƙashi ne shi kuma shi sa hannu kenan kun ga wanga zance ne wanda baya da tasiri kuma ba zance bane na gaskiya. Duka wannan yana nuna cewa su wannan soza da suka ɗauki wannan niyyar ta yin wannan aikin asha ta hamburar da mulki na demokrasiya suna cikin rudani suna cikin kakani kai.